Ku zo mu je TV. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora aiki za ku gani. Ka sama ka sama bro. Ka kashe. Allah ta miki uga. Daga ina kuke? Kun riga kun san cewa unguwar nan tawon babu lafiya. An higo an yi ta'addanci a unguwar nan. Kun zo kun kunno babur kun higo kuna matasa kun taho ba kwa tsoron komai. Ba kwa tunanin cewa muna ciki muna aiki. Wajen aiki za mu tafi. A gani? Kuma hanyar mu ce nan ta yau da Na hanyar ku ta yau da kullum. Ba ku san ta'asar da aka yi a unguwar nan ba ne? amma sai muka fito. Ai abuwa wallahi wajen aiki zamu je labai. Wajen aiki Wallahi mu wajen aiki ba zamu masu je. laifi bane wajen aiki. Kada nan ne area mu gidan mu. to kuma wani abu. Kasa ce a haka. Kuma wani abu. Wallahi labai wajen aiki zamu je. Komai ba mu da ita wallahi. Ba ku da komai? A ce talaka ne kenan. da Allah. mu yi asulu. A kiyaye don Allah. A kiyaye. Mun gode. A kiyaye. Mun gode Je. labai. Allah ya kiyaye. Allah ka rage. Mun gode. Lai lafiya. Yawa. Allah zare. Amu. Ai duk wanda na kama a area nan, duk ne laifin da ya sake na kama a area nan. Alƙur'an ba zan taɓa yadda kai police sai mu barata na kotu. Kawai person direct. Saboda ni ma yanzu zuciyata ta fi ta bushe. A zo unguwan inda aka haifi iyaye na aka haife ni a ce za a zo a taya musu da hankali ba zai yi ba. Haka za mu ci gaba da ba unguwan nan tsaro. Allah haɗa mu da masu laifi. Lalle ma wancan dan sanda. Wato yau duk wanda ya zo mutuwa sai ya tare shi ya karɓi wani abu a wajen sa. Wai saboda an yi mutuwa a garin nan ya ba ƙasar nan tsaro. Zai ga tsaro burin jan bayi tsaro. Wallahi tsaro zan ba ka. Ofisa, Yaya? ya aiki. Alhamdulillah an gano ni mai laifin. Ina gaya ma yau na zo ma da zazzafan labari. Mai ƙarfi. Amma ba zan gaya ma a firi ba, don haka kawo kunnen ka ina gaya ma. Allah! Da gaskiya nake ba, kai ka san mutum amma wasa ba aiki. Ina sato labarai ina kawo maka, don haka wuri ka ji. Uwarka labari? Na ce labari don uwarka? Ni za ka gaya labari? Ai dama ina ganin ka ba fa gaya mu akai ba na san barawo ne kai. Wato ko ni za ka gaya labari. Ina gyara ƙasa za ka zo ka gyara ni. Ko? Na ce ina gyara ƙasa za ka zo ka gyara ni. Ni za ka zo kai wasata don A'a ba sai ka ɗauko ta ba, kar kai a haka ba sai ka ɗauko ba. Ba sai haka ba laifi kai ba? Na ce ba laifi kai ba? laifi. Tambaye ka ne ba laifi kai ba? Laifi ne. Da sunanka? Jafaru nake. Sunanka Jafaru? Kai dan gidan uban waye Jafaru? Ne ba dan kame ne. Dan kame ko? Dan kame. Idan fa na so in ma kwararan shari guda uku, alƙur'an ni nan baka sani ba. Zan iya ma labtan shari guda uku don uwarka. Ka san mu dai da shari don uwarka ba kai waye mu ce kai. Don ubanka dan alƙur'an in ne niya zan iya cewa alƙur'an kayo mata ta ciki don uwarka. Kai Alƙur'an ko kuma yace kisan da aka yi a unguwar nan kai don uwarka. ni da ko da mata ko sauro mata ba kashi Idan kuma ne niya zan iya cewa kai faɗa da gwamnati don uwarka. Ka ga yanda in aka ɗaure ka ka lalata min rayuwa don Allah bai. uwarka ba wanda ya sai belin ɗinka. Wallahi ka lalata dan Allah Allah bai ki hakuri dan Allah wallahi kawai shirin shedan ne garin kwaki nake so zan siya ne in ma nake ji. Garin kwaki ko? Yau wajen sati biyu ban ci ra wani cin shinkafa na manta. Sai mu tafi police station. Mu je. Idan ka kulle ni kuma ni ya bani da rayuwa. Idan kulle ni ya bani da rayuwa.